Amanar gwamna mai malaɗan buni. Garba Iliya. Min yaba tallafin ka yau daga Garba Iliya. AMD Production. Sama. Ai ga oga farin jaka da baba. Garba Iliya. Me yin tallafi ga yaro babba. Garba Iliya. Kyakkyawan halin kashi kai girba. Garba Iliya. Matu iska shigo da sa'a sosai. Garba Iliya. Yau ganan tallafin ka yayoran sai. Ya ba mu shinkafa mu je mu sai tattasai. Garba Iliya. Hajiya Fatima binti yar amanar oga. Garba Iliya. Ita ce ita sa na zo na wake oga. Garba Iliya. Sannan ta biya ni dunga dan na yi ganga. Garba Iliya. Ta yaba tallafin da ya yi wa mutane. Garba Iliya. Dokto Garba Gwamna ai jigo ne. Garba Iliya. Not isi yanzu duka mun yi wadace. Garba Iliya. Kashin mu shatima naka ne har gobe. Garba Iliya. Mata yi imakin da sun kalashe zabe. Garba Iliya. Yamdin na noti isu wakilin gaske. Garba Iliya. Muhammad alƙali na yabe ka atake. Garba Iliya. Amanar gwamna mai malaɗan boni. Garba Iliya. Wanda a yau ba duka ya amfani. Garba Iliya. Gwamna mai shirin ya jure bani. Garba Iliya. Mai mala uban siyasar yanzu. Garba Iliya. Ko a kasan ga za a saka a yanzu. Garba Iliya. Ga dubuti na gwamna idi barde. Garba Iliya. Baba waziri gaisuwar ban girma. Garba Iliya. Idi finance sai a gaida fiye babba. Garba Iliya. Fiyan oga muna yaba maka baba. Garba Iliya. Ya muke Abubakar aboki gurin oga. Garba Iliya. Zumuncin ka da mai gidan mu sai hamdalla. Garba Iliya. Sarkin tuki Alhaji Habibun oga. Garba Iliya. Direban oga Alhaji Habibu baba. Garba Iliya. PA Algambo ne domestic nawa. Garba Iliya. Algambo yana yi min ba ko sawa. Garba Iliya. Hajiya Maryam momi mun ga idake. Garba Iliya. Matar oga tana da kirki sosai. Garba Iliya. Ta'aziyya ta mahaifiya gun oga. Garba Iliya. Yau mun yi rashin mahaifiya gun oga. Garba Iliya. Allah ya ji kanki rabbana gafarta. Garba Iliya. Allah ya yi miki rahama ya umama. Amanar gwamna mai malaɗan buni. Garba Iliya. Mun yaba tallafin ka yau Dr. Garba Iliya. Amanar gwamna mai malaɗan buni. Garba Iliya. Min yaba tallafin ka yau Dr. Garba Iliya. Amanar gwamna mai malaɗan buni. Min yaba tallafin ka yau Dr. Garba Iliya. Me mana ya wahabu sarkin kyauta. Shi ne ya yi yoni ya babata. Kuma shi ne ya yi nufin nake waƙata. Salati ka daɗawa abban binta. Alai har sahabu na sanya babu wariya. Amanar gwamna mai malaɗan buni. Min yaba tallafin ka yau Dr. Garba Iliya. Al'umma za na so ku ɗan saurara. Garba Iliya. Dunga ne za na so ku yi min kara. Garba Iliya. Sarkin waka na tikau ku yi lura. Garba Iliya. Zan wake wanda ya yi mun tun bara. Garba Iliya. Lallai ogan me ya fice Dr. Garba Iliya. Amanar gwamna mai malaɗan buni. Min yaba tallafin ka yau Dr. Garba Iliya. Fatima Alhaji Hamidu ce ba wata ba. Garba Iliya. Ta ce mini yau na wake jigo babba. Garba Iliya. Wato Dr. Garba Iliya baba. Garba Iliya. Tun yana humanitarian ba mu koka ba. Garba Iliya. Ya taimaki al'ummar mu sosai kuma babu wariya. Amanar gwamna mai malaɗan buni. Min yaba tallafin ka yau Dr. Garba Iliya. Mun gode kalikin mu sarkin kyauta. Garba Iliya. Da ya ɗaukaka mai gida hakan ya rubuta. Garba Iliya. Allah ka tsare shi dunga zanna nata. Garba Iliya. Domin oga yana yawan min kyauta. Garba Iliya. Dr. Garba mai amana a sannan da juriya. Amanar gwamna mai malaɗan buni. Min yaba tallafin ka yau Dr. Garba Iliya. Kwamishina a baya kayi mun gaskanta. Garba Iliya. Humanitarian mun ciyo ribarta. Garba Iliya. Ka taimaki al'ummar gida da makota. Garba Iliya. Ka kawo tallafin ka an karaba ta. Garba Iliya. Muna gode wa Dr. Garba dan bai da kyaliya. Amanar gwamna mai malaɗan buni. Min yaba tallafin ka yau Dr. Garba Iliya. Ba rana ba
dare kana aikinka Garba Iliya, alkhairin ofishin ka ya sauka Garba Iliya, kula tare suna ta godiya san barka Garba Iliya, ruwa ya zo yawa na ta marka Garba Iliya, mun gaskata fati yar amana ce babu zarmiya amanar gwamna mai maladan buni min yaba tallafin ka yau dakto Garba Iliya, Allah ya baka ɗaukaka yau baba Garba Iliya, ka haura can saman da ƙarfin rabba Garba Iliya, NEDC ba zai zamo sharri ba Garba Iliya, samsam ba za mu manta alkhairi ba Garba Iliya, addu'a yaushe muke gare ka haka kare lafiya amanar gwamna mai maladan buni min yaba tallafin ka yau dakto Garba Iliya, baraya mati kawai aizu ta barka ko Garba Iliya, Dokto Garba ne ba kwarta Garba Iliya, Malu tuka addu'a mawala manzai Garba Iliya, Tala zabe ke adon har wanja Garba Iliya, Abubakar Dunga le wuta kwartuka ne kaminta ni ibai amanar gwamna mai maladan buni min yaba tallafin ka yau dakto Garba Iliya, Amanar gwamna mai maladan Garba buni Iliya, Mun yaba tallafin ka yau Dokto Garba Iliya amanar gwamna mai maladan buni Garba Iliya min yaba tallafin ka yau dakto Garba Iliya, amanar gwamna mai maladan buni min yaba tallafin ka yau dakto Garba Iliya. Amanar gwamna mai maladan buni mun yaba tallafin ka yau Dokto Garba Iliya